Bismillahirrahmanirrahim. Allah dan har an kira sallah Qur'an. Allah mu liman sun zauna ba su zo da wuri ba. Bismillahirrahmanirrahim. Malado. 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 Lafiya Malado ka taho a kan hanya kana ta kuce haka. Ba lafiya. To, Wallahi ba lafiya. me ya faru? Malado. Kowa ƴaƴansu na gari. Ƴaƴa sun sa ni gaba. Ya fa kace Malado. Yanzu ya kai dattijo a gari. Mutumin kirki irin ka zo kana kuka a layi a tambaye ka ce ƴaƴa kuma Malado. Wannan ƴaƴa ne wanda ba da baki ba. Haba Malado, abadan Allah, haba Malado. Ya za ka yi kace da girman ka da hankalinka, kace za ka ɗino ƴaƴanka saboda Allah ta lau Malado. Haba Malado, ba a haka. A komai yayi zafi ai maganin sa Allah Malado. Yanzu Malado ka ce wani yaranka, ni yaran nan naka da nake ganin su yaran kirki wa mutanen arziki ƴaƴan nan naka masu jin shawara. ƴaƴan nawa? ƴaƴanka Malado. ƴaƴana. Yanzu irin ƴaƴanka a garin ai abun nema ne. Amma har ka zo kana koke Allah ya zabe da su? Mu je in same su. Ai ni na san suna jin magana ta. Duk sanda na gaya musu abu suna ɗauka. Mu je in same su. Mu je. Malliman, Malado. shawara zan baka. A matsayin ka na mai faɗa a ji a garin nan. Kaga ƴaƴana? To ni ma sun dame ni. Dan ni yanzu salin alin barin garin nan za. Me yasa ka ganin nan in abun duniya da mu kawai kai kuka za ka ɗan huce. Shawara. Kar ka sake ka je gidana don neman shawara. Ai dan ka ba yara na shawara. In ba haka ba kuwa in kunne ya ji in ka yadda zo mu. Haba Malado. Haba Malado. Mallima. Yaran kirki irin wa'annan ka zo ka mata su. Zo mu. Alayi mu je da Allah. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Lado. To ina dan uwan naka? Kira shi. Ina ɗaki mama. Kira shi. Mama. Malima ya zai. Mama. Malado. Mallima. Wa'annan su ne yaran da kake faɗa mu? Su ne. To yanzu Malado, saboda Allah yara irin wa'annan yara masu hankali ka duba fa yanda suka zo. Suka durƙusa har ƙasa suka gaishe ni. Sannan waɗannan yaran za ka je ka ce ga zance ga magana. Ina Mallima. Gani Malado. Kaga wannan? Wallahi cikakku yin iska ne a gidan nan. Kuma wa'annan ai dama wa'annan masu ɗan sauƙi ne. Babban ɗan iskan nasu Malliman baya nan. Ku ana yi muku magana kuna sun ina ɗaya ɗan wannan ku Yana zuwa ta cikin ayyuka yana zuwa. to shi ne babban ɗan iska Malliman. Malado. Ita ba ga ƴaƴan ni ka bar nan bagarin na hankali na kaga kwace. da da Allah Malado da. Kuna ina? Kuna ji na? Ina ji. A matsayin ku na yara.
na canza ma tarbiyya bai kamata a ce kuna abin da zai yaɗa da ran ma'aikata ku yi ƙoƙari ku yi biyayya ku girmama shi in wani tsoho na ku to ku ba ku da wanda ya fi shi a nan duniya. Kuna jina ko? Alamar hankalin na ku ta biyayya kuna girma tsohon nan. Assalamu alaikum. Yawwa wa alaikum salam. Malima. Lafiya kalau. Ya fama da lafiya kalau da kuji. Masha Allah malami. Sannu fa san da zuwa. Yau kai ne a gidan namu gini ne. Sannu malam. Mamman. Na'am. Ya za a yi mutumin ya maliman ya zo su bar shi a tsaye. Ka je ka zama ka gyara masa wurin zama tun daga maliman ya zo duk inda ya je shi ba ko wani abu mai muhimmanci ko wani alkhairi da zai kai shi wannan wuri. Saboda haka kai sauri ka je ka gyara masa wurin zama. Je ka gyara masa mamman je ka kamar mun sauri. Je ka malam mamman sauri maza sauri. Ni ne fa na zo da kaina. Mamma, ka tabbatar ka shirya kujerar yadda muka maka tsara? Mamma, aka samu matsala wallahi shawushin mu akan ka za mu sauki. Karka da mu ta zauna. Ba yana ji shi ma liman ni ne ya jawo shi. Shi kenan shi ba zai mana faɗa ba sai haɗa mu da sai mun ji sunan mu a kuɗin ran juma'a. Ta zauna na faɗa ma. Ta zauna karka da mu ta zauna yi. Ba wani abu shi kenan. Ta zauna na faɗa ma. Goma.